ce. Zamfara ta mai bulawus ce. Kai bara dai in shirya bakance. Zamfara ta mai bulawus ce. Tun da wakar ta mai aƙida ce. Assalamu alaikum. Ya ƴan uwana mata, in ne muku barka da zuwa. Sannan kafin dai mu ci gaba da al'amuran da za a yi na ɗan takararmu 2007 insha Allahu, Alhaji Hamza Musa mai bulawus, Malama Mariya Ɗayyabu za ta buɗe mana taro da addu'a, sannan mu ci gaba da abubuwan da ya kawo. Malama Mariya Ɗayyabu, bismillah. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله منا توسلي da sunayenka masu tsarki, muna tawassali da sunayenka masu tsarki da siffofinka madaukaka. Ya Allah, wannan dan takara da Allah ya hido mana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya aza mu ga nasara. Ubangijin rahama Allah ka bashi abin da yake nema. Allah ka kawo mana tallafi daga wurinka. Allah ka kawo mashi ɗauki. Allah ka kawo mashi ɗauki. Sannan ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wannan ɗan takara da ya hito kuma ya dace, ya saɓi mutane waɗanda suka mutane ne. Ubangijin rahama Allah ka sanya mu wannan tahiyya albarka. Allah ka sanya mu wannan tahiyya ta mu albarka. Allah ka taimake mu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka kare mu da sharrin masu sharri. Allah ka kare mu da sharrin masu sharri. Allah ka kawo mana ɗauki sahiya da marece. Allah ka taimake mu, ka taimaki duk masu taimakon addinin musulunci. Allah ka taimaki wannan bawa namu. Allah ga bawan ka nan. Allah ka kama hannun shi. Allah ka shige mashi gaba. Allah ka kawo mashi ɗauki. Allah ka kawo mashi mawafuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bayan haka kuma alhamdulillahi, Allah ayi halin mu dama muna son wanda zai shigo ya tallafa mana, domin me, domin mata masu ciki da ƙananan yara da lokacin haihuwa asibitota muna tunkara ƙalubale. Mukan tahi mu tura mutane awo, mu je mu samu matsalola haka a hankali ta kuɗi, babu kuɗi, to muna neman wanda Allah zai kawo mana ya mana wannan tallafi. Ala ayi halin wannan wuri namu nan alhamdulillah wuri ne abin da a wuri. Muna awo, muna ansa haihuwa, muna diba marasa lahiya, muna diba ƙananan duk muke ciki. Allah shi kawo mana ɗauki. Assalamu alaikum. To ba da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da ba da tallafi ga abin da ya sauka ga waɗanga mutane. Muna kiran Hajiya Rabi. Sai Umma Abubakar. Umma Abubakar. Jamila Musa. Allah saka alkhairi. Daga Alhaji Hamza. Bismillah. Daga dan takarar gwamna Alhaji Hamza Musa mai bulawus, wanda yake neman gwamnan jihar Zamfara insha Allah 2027. Wannan tallafi ne ga mata da ƙananan yara wanda ya saba ba da Allah ya tsari ya kare. Ba shi an sa. Daga ɗan takarar gwamna Alhaji Hamza Musa. Kamar yadda kuke ganin da jariri a hannunta, yau Allah ya sauke ta wajen ƙarfe 4:30 na safiya na asuba. Allah ya bata yaro namiji. Masha Allah, muna miki barka. Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba. Nan daga ɗan takararmu Alhaji Hamza Musa mai bulawus 2027 insha Allah. Wannan tallafi ne. Abin da ya sa gaba Allah ya bashi nasara gare shi. Allah ya taimaka. Wannan tallafi ne daga ɗan takararmu Alhaji Hamza Musa mai bulawus, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah. Tallafi ne yace a baku. Allah ya saka da alheri. Aisha na so mare. Aisha na so mare.
wannan tallafi ne. To amin ya Allah. Wannan tallafi ne daga ɗan takararmu Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah. Assalamu alaikum. Mun yi murna, mun yi farin ciki da wagga rana da Allah ya gwada mana. Allah Ubangiji ka taimaki wanga bawan Allah, ka sa mashi hannu cikin al'amarin shi. Allah ya ba da sa'a, kuma mun gode Allah ya saka da alheri. Mun gode kwarai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki da wagga rana da Allah ya kaddare mu maka gane ta. Ya Allah ka cika mashi nihin shi na alheri wanga bawan Allah. Ya Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya cire mana shirin shedan. Ya Allah ya tsare mu da tsaronka. Ya Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka tabbatar mana da alheri. Abinda duk ya zama alheri Allah ka aza mu gare shi. Allah ya bada nasara. Kuka gani yadda aka tallafa mata a wurin ga shi Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara 2007 insha Allahu. A tsarin mulkin shi insha Allahu in ya hau shi ne tsarin mulkin da zai yi, yana taimakawa wurin harkar lafiya, wurin harkar sana'o'i da kuma harkar tsaro jihar Zamfara insha Allahu. Muna fatan Allah ya mishi jagora ya kuma bashi ikon yi. Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi wanda ya kaddari haɗo mu a wannan bagire mai tsalki mai amfani ga al'ummar jihar Zamfara, wato asibitin Hajiya Iya. Wannan asibiti mafi yawancin mata na jihar Zamfara idan kai musu magana za su ce lalle Hajiya Iya Hajiya mai taimako. To alhamdulillahi, kuma duba da nazari da irin taimakon da take ba mata da ƙananan yara wurin harkar lafiya, akwai shi da muke da shi karkashin wannan jagora namu Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, dan takarar gwamna na 2027. Alhaji Hamza Musa Mai Blouse a cikin tsare-tsarensa akwai, ko in ce manufofinsa akwai taimaka ma masu karamin karfi da marayu. To kuma akwai tsari da muke da shi wanda ake ce ma lafiya uwar jiki. To ƙarshen wannan tsarin da muke da shi cikin manufansa na tallafin da ke badawa ƙarƙashin lafiya uwar jiki shine muka garzayo yau da ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka Mai Blouse Television Network, haɗin gwiwa da Maslaha Media Team, wanda yau wannan rana mai albarka, ranar Laraba 20 ga watan Agusta 2025, yau gashi Allah ya kawo mu wannan gida mai albarka, ko in ce asibiti mai albarka, asibiti Hajiya Iya, wadda kowa san wannan asibitin ya san asibiti ce wadda ake taimakawa, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, in ka zo nan gidan insha Allah za a taimaka ma, kuma abin da kake bukata za ka samu. To shi yasa duba da tunani da nazari na wannan jagora namu Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, ya ce to ya kamata mu kawo tallafi a wannan gida mai albarka, a wannan asibiti mai albarka, don su ma wanda suke halarta wannan asibiti su ci gajiyar wannan shiri namu na lafiya uwar jiki, wanda yau insha Allah dukkan masu wanda suke tare da mu da kuma waɗanda za su gani a ta social media namu za su ga cewa sun shirya cewa yau gashi mun kawo tallafi na kuɗaɗe cikin envelope, gashi mun zo mun ba da mutane da suka halarci wannan asibiti. Alhamdulillahi, in kun gani dai mun kira mutane da dama mun ba wannan tallafi, wanda ƙarshe wannan tallafin akalla an yi selecting za a ba da mutum mata mace 1000 wanda za su samu wannan tallafin insha Allah. To kuma wannan aiki ne wanda ba yau muka fara shi ba, yau dai gashi wannan gida da kawai da ne. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna ƙara godiya ga wannan bawa naka Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, dan takarar gwamnan jihar Zamfara 2027, karkashin jagorancin Hajiya Iya Mai Allura.
muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mana shi a wannan unguwa tamu tudun wada sabuwar hanya kasuwar Kanawa. Fatan mu anan shine abin da ya karima ubangiji Allah subhanahu wataala ya bashi. Allah ubangiji abin da ya sa gaba Allah ubangiji ka aza shi akan nasara. Miyagun mutane da ke bebe da shi Allah ubangiji ya koran musu shi. Alkhairin da a cikin wannan tafiya Allah ubangiji ka sarata da shi ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Aliyu Shehu Maradon, CEO Maslaha Media and Support of Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Mun zo a nan tudun wada sabon hanya domin ba da wani program na tallafi zuwa ga mata da ƙananan yara kamar yadda aka ba mu umarni mu yi. Allah ya nufa yau mun zo domin mu isar da wannan sako da an ka ba mu. Alhamdulillah muna godiya. Allah ubangiji ya bashi nasara, ya bashi abin da yake bukata, kuma ya tabbatar mu da shi a matsayin gwamna 2027 insha Allah. Wannan program suna nan da yawa waɗanda zai bada karkashin jagorancin Alhaji Harasi Suleiman, shugaba na True Vision Network team. Akwai su suna nan da sun yi rubu tsakanin waɗanda za a ba samari da kuma waɗanda za a ba mata da ƙananan yara. Yanzu dai Body Start an fara da mata da ƙananan yara saboda sun yi bukata, amma insha Allah akwai programs masu yawa. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara baki daya. Allah ya tabbatar mana da shi kuma a matsayin gwamna mai kishin mu mai son al'umma. Assalamu alaikum. Zamfara ta mai blouse ce. Kai bara dai shirya bakance. Zamfara ta mai blouse ce. Tun da wakar ta mai akida ce. Gun sautin bara mu bambance. Zamfara ta mai blouse ce. Bakin dare